Assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat. Ina muku fatan alkhairi. Kamar kullum yau zan yi magana akan lemon tsami. Lallai bincike da dama sun nuna amfaninnukan da lemon tsami yake da shi a jikin mutum. Don haka ya kamata mu san me amfanin lemon tsami. Kaɗan daga cikin amfanin lemon tsami shine na farko akwai wani sinadari da ake cewa antioxidants. Wannan antioxidants ɗin suna taimakawa mutum ko kuma jikin mutum sosai wajen kare shi daga matsalolin cututtuka musamman irin na zuciya ko kuma cututtuka ko cutar siga ko kuma matsala irin ta kansa ko kuma matsalar ciwon hanta da dai sauransu. Lallai an rawaito a bincike da dama cewa lemon tsami yana da wannan sinadari na antioxidant da yake rage irin waɗannan manya-manyan cututtuka a jikin mutum. Na biyu, an gano cewa lemon tsami yana ƙara wa mutum ƙarfin garkuwa ta jikin mutum, domin garkuwar jikin mutum ita ce take kare mutum a lokacin da cututtuka suka shigo. Lallai sai cututtuka sun fi ƙarfin garkuwar jikin mutum sannan cuta take kama mutum a jikinsa. Hakan ya samo asali ne saboda lemon tsami yana ɗauke da wani sinadari wanda ake ce mai vitamin C. Lallai an gano cewa lemon tsami yana taimakawa wajen gyara fatan mutum, yana saka ta yi kyau sosai. An ƙara ganowa cewa lemon tsami yana rage matsaloli musamman irin ciwuka na zuciya da kuma matsala ta ƙoda musamman wadda ake cewa kidney stone, ma'ana yayin da mutum zai yi fitsari sai ya kasa yi, ƙarshe wani dutse ne yake fita ɗan ƙarami wanda mutum sai ya sha baƙar wahala sannan yake fita. Lallai lemon tsami yana taimakawa wajen kare mutum da wannan. Bayan haka an gano cewa lemon tsami yana rage yawan afkuwa da yawa daga cikin cututtuka irin na kansa. Lallai ko da iya haka mun san lemon tsami na da matuƙar amfani, sai dai idan wani ya sha ya zauna lafiya, akwai waɗansu kuma nau'in mutanen da idan sun sha yana kawo musu ɗan matsaloli kaɗan. Misali, akwai wanda idan suka sha jikinsu baya son wannan lemon tsamin, hakan zai iya kawo musu ƙuraje ko ƙaiƙayi. Lallai irin waɗannan mutanen bai kamata su dinga sha ba. Yawanci akwai abin da ake cewa acid a cikin lemon tsami, hakan yakan sa waɗansu mutanen ko nau'in mutane idan sun sha su dinga jin tashin zuciya ko amai ko kuma su dinga jin zuciyarsu tana yin zafi ko kuma su rika samun matsaloli da dama wajen haɗiye abubuwa. Lallai da yawa ga masu shan lemon tsami, waɗansu daga cikinsu za su ji cewa idan sun sha yana kashe musu haƙori. Lallai ana so cewa idan ka sha lemon tsami ka kuskure bakinka da ruwa wanda yake mai kyau, domin hakan zai rage wannan sinadarin acid ɗin da yake cikin lemon tsami, domin wannan sinadarin acid ɗin idan yana taɓa haƙoranka zai iya saka haƙoranka su canza kala ko kuma ya musu rami a jikin haƙorin. Lallai akwai mutanen da dama da idan suka shafa lemon tsami a jikin fatarsu, hakan yana ba su matsala musamman wajen fatarsu ta yin ƙaiƙayi. Hakan ya samo asali ne yayin da rana ta taɓa ta. Hakan yana faruwa ne a kan waɗansu tsirarin mutanen, ba duka ba. Lallai abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine ga mutanen da suke da ulcer, lallai ya kamata su kula sosai wajen shan lemon tsami, domin wannan lemon tsaminsa kaɗai zai iya tada musu da ulcer. Hakan ya kamata a kula sosai. Amma bayan haka lemon tsami yana da matuƙar amfani ga lafiyar mutum. Har kullum ni ne naku Karat. Ina muku fatan alkhairi. Sai anjima.